alaikum gaba ko cikin fadar nan. Na zo da baitin ban girma gare ku yan fadar nan. Na zo na dan taya murna bikin da ake yau din nan. Na gimbiya Amina amarya Abubakar angon nan. Shi yasa na doka gidana da yi farin cikin auren nan. Kafin na dan shiga baitin zan yi salati gun annabina Muhammadu dan gatan Allah shugaban da baya barna. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadu sirrin raina wa alihi da sahabbansa na rike abin dogaro na da su Abubakari yake koyi wajen raye sunna. Taka rawa mana ke Aminatu ba maganar boye-boye. Ranar da ke ka daɗe kina ta jiran ta ga kyaraye. Burin ki ya cika yau ga ango na ki ba mai sauyi. Yanga da yan shaguban nan ki ya gare shi ba wani shayi. In mata kai suki ɗauki abin ki sa shi ba yake goye. Ango Abubakari zan so kai godiya ga ma'aiki. Me za ka isku da ranar da kowa yake yin ɗauki. Yau ga Amina amarya ta zan mallakin ka da gaske. Inda har iyayenta sun mallaka maka babu mai maka sake. Dan so ka sha kuramin da duk matsalar ka yau ta warke. Inda har Amina ta yau nunin sai kai kawai kai din ne. Yawan masoya sun zo wajen ta suna bidar izini ne. Amma ta share dukansu ta ce kai dai ka zamzabi ne. To kaga san da take maka ya kai makura so kenan. Shi yasa na ce maka yau dukkan matsalar ta ba ta ka gane. Shi ma fa angon nan yayi miki so na gaske hakika. Dewa akwai mata amma ke dai yace ya zaba. Zan so ki sha kurumin ki kawai ke dai kiyo san barka. Na san da cewa za ya kula ki sa a rai haka dauka. Burin mu kuyo daurewa aure na ku yayi albarka. Ga yar nasiha za na fada muku sai kudan sa lura. Zan fara yin ta gare ka amma kar ka sa ta shara. Yau ga Amina cikunka amana dan tsaya saurara. Duk inda kai shiga sai ka tuna karkabar da baya da gora. Ka tuna Amina tana a gida sai ka dinga dan sa lura. Ka tuna da cewa yanzu ciyarwanta ya rataye kanka. Sutura na kayan sawa kulawa da lafiyar ta hakika. Sannan kulawa da addini a wurin ta baka da tamka. Dukkanin waɗannan ayyukan yanzu haƙi ne kanka. Alkawari ne aka yi da kai kuma sai ka ce ka ɗauka. Sannan kike mamar ya sabon ki ba za na rufe ba. Yau ga Abubakari ango a gare ki ban yi kurewa. Yau za a kai ki gidan shi amma ba kawai haka nan ba. Tuna zaman aure ibada kwai yi sirri babba. Ga dan tuni a gare ki ba dan kuma kin manta ba. To ga ki yau a cikin gidan shi ladabi zaki ne. In ya ce ki masa manzaki inda hakan daidai ne. In ya ce bari to sai ki bari domin gudun matsala ne. Na san ki kwai hakuri amma to ina yi min kitini ne. In kana da kyau sai ka kara da wanka maganar ga hakan ne. Mai martaba sarkin kai baitin ka ba za na rufe ba. Kainuwa da shan Allah kake ba da shai na mutum ba. Yau gidanka ne ake yin hidimar nan babba. Yau haƙin Aminatu ka sauke ba kai ya hani ba. Allah ya kara jan zamanin ka na ce ya baba. Baban mu kwai kima na san kun sani ko ban ya faɗi ba. Sarki mai wada kenan ka ji gwarzo babba. Toran giwa ka wuce duka mai maka zamba. Halin kirkin shi yasa yau ake kiran shi da babba. Ai san al'umma ne kuma ba ya yi masu zamba. Ku duba ko a cikin zamansa da al'ummarsa. Baya fada da su kullum sai dai ya yi wasa. Baya yin girman kai na zamansa da al'ummarsa. Kai da wuya samun sarki irin halinsa. Yau ya zama abin fahari gurin bayansa. Ga gaisuwa ta mai girma zuwa umar mu. Hajiya Jamila matar shugaban kai na mu. Jinjina nake maki umar mu masharku kan mu. Ki sha kurmin ki kawai zance kar da ki damu. A yau biki na diyar ki ake ta yi kuma ga mu. Sai gaisuwa ta amarya kuma ba za na wuce ba. Amaryar sarki an ta sa'ada ba zan bari ba. Takawar ki lafiya ba zan yi faɗi ba. Ga gaisuwa ta dan Allah kice kin karba. Sannan ina maki murnar wanka biki babba. Sai
gaisuwar fada da mutan cikin ta dukansu, da lokaci zai ban dama da na kiraye dukansu, amma da na yi jami'i na san duk za ta yi shirkansu. Allah ya ƙara fada albarka hakan ni zan so, sannan ina da dagai da wannan da shi da amarsu. Ga kuma baiti na babanmu ba za na ƙi ba, baban ango kenan za na faɗe shi ba zan bari ba. Alhaji Lawal sarkin awo mai martaba ne babba, gaisuwa ta ban girma dole in masa jarumi ne babba, sannan yayi ya zama da mutane ba yayi musu zamba. Ga kuma baiti na mamanmu ba za na wuce ba, Hajiya Jummai mamar ango jaruma ce babba, gare ta yau rana ta farin ciki ba ta fushi ba, yau biki na ɗan take yi farin ciki ba zai yanke ba. Allah ya sa albarka bikin na ahali ne babba. Wai na kawaya murya sannan ina abokan ango, ku taho da sauri ku yi murna kun san ina da agogo, domin ina duba da lokaci ku duba agogo. Ku taho da sauri muna kan hanya ne ya tare da zango, da ku taka rawar ku bar shauku tun daga kiɗa na kalango. Taro ya kai taro dangi duka sun yi zuwa, dangin amarya da dangin ango duk suna rausayawa, yayyan amarya da yayyan ango duk suna takawa, kakannin ango da amarya duk suna rausayawa, ga yan uwa na ciki da waje kuma duka suna takawa. To anan nake so zan maku ban kwana cikin wakata, aliyu yake wai suna na biya na karanta, ina bidar addu'ar ku idan har kun tuno wakata. To za na bar ku ina neman afuwa kuɗin gafarta, Allah ya sa wata rana madaure cikin wakata.